shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi excel da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda. Allah ya barka da lafiya da yawa. Alhamdulillah. Masha Allah. Wato abin da ke tsaya da kai. Auki Allah saki Allah saki Allah saki. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Wato na zo roƙon alfarma ne. Ni magana ta kuɗi ba matsala ta bace. Ko nawa ne zan iya kashewa akan da cewa yaro na ya fita free. Alhamdulillah. Alhaji ba mu taba haɗuwa da kai ba, this is the first time da ka zo nan muka haɗu. Gaskiyar magana, Yusuf, ba maganar wai a bada kuɗi ba ne don a sake shi. Ba maganar a bada kuɗi ba ne don a bada bilinsa. Ana caji sun ne fa da an kama shi da ko da Iblis, wato cocaine. How do you expect mutum kamar wannan kama shi da irin waɗannan abubuwa a wannan ƙasa tamu? Then you think of cewa a baka shi biyu wasu. It can't be possible. Gwamnati ba ta yin Afirka. An kama shi da abu ne prohibited, wanda ba shi da amfani kuma it's illegal, not legal. Then if there is a case, the government will not tolerate this and will not allow such of things to be continue happening in their nation. So gaskiya can be possible. Dafiyo, ni fa ji nake kamar kawai shaci faɗa kake, kamar labari kake, as if ni kawai kalla nake ko jinka nake, kamar kazafi ne kake wa yaro. Ai mi kama da mutanen da zamu yi wa ɗanka kazafi ba, a matsayin mu na jami'an tsaro. Idan ka nuna kaman ana wa ɗanka kazafi, ni nake wa ɗanka kazafi ko hukuma ce take wa ɗanka kazafi. Hukuma ce ta kama ɗanka. Ba ni ne particular person da kama ɗanka ba, hukuma ce. Kuma take da charges a kansa. Saboda haka wannan ba zancen kasafi ba, ɗanka ya aikata abin da ake zargin sa shi. Hawa dai. Batun kai mun magana wai ɗana zai tafi life imprisonment, ɗaurin rai da rai, to ni magana ta gaskiya. Ai a duniya ake komai. Tunda ku a duniya ake yin komai, ni ina ga ina daga inda zan shiga fita. Yaro na ya fita free. Ina roƙon Allah. Still. Ba ni time ka samu gana. Well, to gaskiya dai a yanzu mun ba da wani allocation na ba da time da za a je a zauna wani ya gaishe. Not yet. Cikin ƙoba zai zuwa gaba. Da ke ma difo, kamar yadda na gaya maka, ni ina da hanyoyi da zan bi as if wannan abu is beyond your power, ya fita officer. Kai da zaka ci ba lalle bane ka samu wannan fahimta, saboda yaron da ake zargin da ake masa mawa in ba sa ba is going to be life imprisonment. Kai da shi sai dai in har Allah ya sa an yi dashin da za ku ƙara gaba, amma kun yi hannun bari da shi. Amma lalle bane ba da gaba. Because crime din da ya commit is very hard. Ni ba magana fa in gan shi bane ma. To set him free. Wannan abin da kake faɗa tamkar kai ne za ka hau wannan kadan. To mu zuwa wai. Mutane wasu san gaskiya ba su zuwa ba da gaskiya. Sun san gaskiya da gaskiya amma suna take gaskiya. Suna san yayansu ba su san ci gaban kasar su, ba su san ci gaban jihar su. Why all this? Assalamu alaikum Habiba.
Habiba! Uwar gida sarautar mata. Habiba tawa. Tun da ka fita ka bar gidan nan, ka san ba mu da kuɗin cefane a hannunmu? Habiba tun da na fita nake fafutukan nan. 3,000 kawai na samu. Kin ga naira 50 ɗin nan? Ba damuwa ka kawo 3,000 ma ya maneji da ita. Habiba 3,000 ina shigowa zan shigo gidan nan. Na haɗu da wannan yarinya Hauwa za ta tafi Islamiyya. Daman kuma kin san ta min magana kuɗin littattafansu na makaranta. Sai na tambaye ta nawa ne. Ta ce min 3,000 ne su na ɗauka na bata. Kai dai ba abin arziki da kai. Ka san da babu da abinci a cikin gidan nan ka ɗauki kuɗi ka ba yarinyar nan lalle ma. Allah ya sauwaƙe maka. Ya garin ne al'amuran nan sai a hankali. Ajiya, wurin wa kika zo? Mai gidana. Ok, me sunan shi? Yusuf Alhaji Haladu. Ok, dan duba mana shi a lokof ka gani, wai aifinsa. Inspector Musa. Ok, duba mana ka gani me laifinsa. Kai babban laifi ne, zai wuya ta gan shi. Ok, to, je ɗan yi mashi magana ka gani. Allah ya sa yana nan, bari mu duba mu gani. Ya ce ta shigo. A jiya kake nan, bismillah. Ya kamata ka ci abinci. Jamila ba abinci wani a gabana. Ni abin da yake damuna ma fi karfin tunanin kaina. Yanzu abin da ke so da ke. Ina maganar kayayyakin da suke gida kayan laifin nan, ina so ki tarkata su gaba ɗaya ki kai wa Musa. Idan kika kai wa Musa sai ya batar da su. Gudun kai 'yan sanda su je bincike gida, kin san a kowane lokaci za su iya zo, kin san a halin da muke ciki daga ni hakki. Na gama kwashewa ma, sauran hannasa a jakata yanzu daga nan in na bar nan zan je gurin Musa ne in je in kai masa sauran. Ranka ya daɗe yau gidan shiru ne. Ina ma nan ne ba gudun ne kullum da masu dinga yin yake. Al'amuran ba a cewa komai. Yau dai ka duba. Ba wasu mutane suka waka a cikin sel ɗin, ko ya ake ciki ne mu. An yi ko ba can suke abin nan ɗansu ba. Allah ya sa mu dace. A'a, a ce kai kawai zaune kake ka ce a kasuwa? Zip. Hai, na kai da abin da akwai duba. Sa'a. Tafiya gida zan ka tashi. Ki tashi kenan. Okay. Gobe dai aikin dare dai. Okay. Kuma yau dai nake da aikin dare. Zan ɗauke kaya. Okay, to ba matsala sai. Sai gobe. Allah ya yi. To, kaga ita ga ita ta yi hatta ta mu kuma ga ma'ana. Dama haka aiki yake. Wata ranka ji daɗi, wata ranka sha wahala. Fatan mu wuri Allah ya kawo mana jin daɗi. To masha Allah, good kin yi tunani da kifa Musa kayan haka nake so. Yanzu ina batun jakar ki tana ina. Da ke nan to wai suka cin ba a shiga da jaka suka cin mun aje akan kanta na aje akan kanta. What kankanta? Jamila baki da hankali? Zaki shigo da kayan laifi cikin gun 'yan sanda? Ki ajiye ta kai ki a gun 'yan sanda da kayan laifi idan suka bude suka gani ba. Ana tunanin za su bude min jaka ne? Ba na son wannan tashi ki je ki dauki jakar ki. Tashi Jamila, bai kamata ki haka. Yau ofisa bari in dauki jakata. To mai. Allah ya kiyaye. Ka gani ba. Ki ta fama bayar Allah na akan mu ne. Allah dai wara matsala. Ka ga wani abun Allah ke jefa mutum wani kuma mutum yake jefa kai. Kamar kawai ba a cewa Kullum ne kuka hawa. kai ya fi faɗi iri. Allah ya sa mu dace.
Ni ma ina jin leƙawa wajen nan zan ga ko me indomin nan ya gama mu. Okay, to ba matsala. Yawwa dan na bayar ai mun. In ka ga na dade kai zo sawo. In wani ya zo. It's not